Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta rika kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka kunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Kaidin mace kashi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin kaidin mace kashi na 9 mun tsaya ne a inda Umma ke tambayan Junaid menene ya same shi a hannu yayin da ya ce Aminatu ce. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Aminatu ta maimaita sunana, na yi tsuru-tsuru da ido, na rasa me zan ce mata. Kai kuma ka buge ta ko? Wallahi ban buge ta ba, ai ga ta nan. Ta dube ni cikin sauri, na saka ido na ƙasa ina sauraron ta. Da gaske ke kika cije shi? Na yi shiru, to me zan ce? In ce ya nemi haƙƙinsa na hana shi, shi ne ya nema da ƙarfin tsiya? Ko in ce na gan shi ne tare da Ilham ne? Ni ma Iramu wulaƙancin da yake son yi min. Duk yadda aka yi, kai ka ja ta cije ka, haka kawai ba ta cizon ka. Ai fa yanzu ni kaɗai nake laifi Umma, ba kya ganin laifinta ita. Ban kuma bari ta raina ni tunda ni ne mijinta. Ka je ka da wani zance, Aminatu kan ba ta raina ka don ba halinta ba ne. Na samu natsuwa da Umma ta kare ni, har ma da yi masa alamun nayi nasara a kansa. Abin da ban gane ba da Junaid ya kasance da mu har dare. Sai wasa yake yi da 'ya'yansa. Ina ta son in samu damar da zan yi masa zancen Yasin, yadda na ga ya saki ransa. Idona na kansa, ina son in samu dama. Bayan Isha na ga ya shiga study room ɗinsa, na bi bayansa, na tsaya can nesa da shi. Na gaya masa ina son magana da shi. Ya mai da idonsa bisa takardar da yake kallo, ya nuna alamun yana saurare na. Kaina a ƙasa na fara magana, na ma rasa ta inda zan fara. Na san maganar da zan yi mai girma ce. Shirin da na yi yasa ya ɗago idonsa, ya kuma mai da hankalinsa baki ɗaya gare ni. Na rinsa idona, na buɗe na ce, ka yi ma Allah, ka taimaka ma Yasin. Wallahi babu komai tsakanina da shi yanzu. Kin san abin da ya gaya min ne? Cewa fa yi ke ce matar da yake jira, shi yasa bai yi aure ba. Shi ya sani ke ce rayuwarsa, ke kuma kin ki gaya masa ke matar aure ce. Ilham ta gaya masa tana ganin aurenki babu tunda zobenki ma kin daina sakawa. Da sauri na duba hannuna, tabbas babu zobe, tun cikin 'yan biyu da na cire shi, da yake lokacin ya matse ni. Kin sani ba zan yi wasa da iyalina ba, ha kawai na ji a zuciyata ba gaskiya yake faɗi ba. In gaskiya ne shi ya dace ya gaya masa tunda ai ba tsoronsa yake yi ba. Ni dai ni ma na san ba zan yadda in yi hudda da wani bayan na san ina da aure ba. Lokacin da ban yi aure ba ma na kiyaye, balle yanzu da nake da shi har da yarana. Ina son ki shirya mu yi tafiya. Tafiya? Na katse shi. Ka taimaka masa dan Allah. Ke kina son in yi miki abin da kike so. Ni ma yanzu na tambaye ki kin kinawa. To ai ka san yara nake da su. Kina son yarana, amma ni baki so na. Yayi zancensa a sanyaye, nayi shiru ina taunar labbana. Ya taso ya nufo ni ma na dan matsa daga inda nake. Idan kika fita, wallahi ban yin abin da kike so. Na tsaya ya iso, na ki kallon sa yace, ki bar 'yan biyun nan mu je tare da Humaid, ba dadewa za mu yi ba, kada ki mance, ni ma ina son su, 'ya'yana ne. Zaka taimaka masa? Ke wannan ne ya dame ki ko? Ya tambaye ni lokacin ina jin hucin numfashinsa bisa fuskana. Baki son mu fahimci junanmu? Na runtse idona da ya sumbaci goshina, na ji kamar in narke da ya riko hannuna cikin nasa. Duk ilahirin jikina ya mutu, ashe ina buƙatar sa. Kwan buga ƙofar da muka ji shi yasa bai ci gaba da su kurkuta min tunanina ba. Na buɗe ido muna kallon juna, da muka ji Hajara mai renon Humaid ta ce, Humaid ne ke ta kuka anti, ki shirya please mu tafi. Ni Umma nake ji. Umma, me za ki yi mata? Kawai bana son ta zarge ni. Da mene? Kin bi mijinki? A gaya miki bata fi ki son ta gama cikin farin ciki ba? To kai ka gaya mata. Ke dai za ki gaya mata tunda ke kike neman alfarma gurina. Ko in ki yi masa komai? To zan gaya mata. Na gaya masa a hanzarce. Ke, wai sansa kike yi ne? A'a wallahi baya gabana. A raina na ce kai ne ka mamaye ko ina har cikin jikina. Buɗe ƙofar da yayi yasa na fita. Na miƙa hannu na amshi Humaid na wuce ɗakin Umma. Tana zaune, Laraba na shafa mata man zafi. Idanta a lumshe suke, jin na zauna kusa da ita ta buɗe idanta a hankali. Aminatu ya dai? Na saka ido na ƙasa na ce, Umma, dama, na ji nauyi ya cika ni. Ke fa 'yata ce, duk abin da yake so zan yi shi, tunda ke ma mai biyayya ce, ki yi magana. Na yi shiru,
ina ji na tamkar zan yi rashin kunya. Tabbas ina so a taimaka ma Yasin. To ni ya zan yi da jin nauyin Umma? Ban taɓa tafiya da Jureid ba. Shi ya dace ya yi mata magana, wallahi ban iyawa. Na canza zancen na ce, dama ina son Aminatu, zama kika yi? Muryar Jureid na ji daga tsakiyar kaina. Zan yi lattifa, dama fita za ku yi? Umma tafiya za mu yi Scotland. Ina da mitin karfe 8 na safe. Na ce ta zo mu je, shine ta zo ta zauna. Umma ta dafa ni, Allah ya yi miki albarka yata. Tashi ki je ki shirya. Jureid ya amsa Humaid, ya ce ba sai mun je da kowa ba, akwai masu yin raino can na musamman. Ni dai ka bari mu je da Hajara. Gaskiya fa, ya riga ya saba da mai renonsa. It's okay, mu tafi please ba damuwa. Wannan tafiya da muka yi, na san ni matar so ce, duk da ba ma wuni tare da Jureid, ina jin daɗin yadda yake kula da ni, yana kira na a waya akai-akai. Soyayya muke ta sha mai daɗi da annashuwa. Muna cika sati 3 na fara jin canji a jikina, na fara zargin kaina, ba dai ciki na yi ba. Na shiga damuwa sosai, ba na son soyayyan nan da muka fara ya canza. Na lura baya son kasancewa da ni idan ina da ciki. Ya iso, muna kwance rungume da juna, muna jin ɗumin juna. Ya ɗan gyara kwanciyarsa, yana wasa da 'yan yatsuna da suka zamto ƙanana cikin nasa. Sai juya ɗan zobe na yake yi, ya ce my queen, sunan da ya raɗa min kenan. Na buɗe kunne na, ina sauraron abin da yake faɗi. Na buɗe babban asibiti a can Kaduna da Kano da sunanki. Cikin sauri na miƙe zaune da sunana. Ana kan yi ma. Na sayi gida ne babba, na sa an yi renovating. Kin gani? Ya nuna min videos da hotunan aikin da ake yi. Na rungume shi tsam, ina godiya. Na ji kamar jikinki yayi zafi my queen. Na dabirce, ba na son ya san ina ɗauke da ciki. Na riga na sa raina zubar da shi zan yi tun da ƙarami ne sosai. Wallahi har kunya nake ji. Shikenan, ba a da ikon taɓa ni sai ciki, haushin kaina nake ji. Are you pregnant? Daga sama na ji ya jeho min tambaya. Cike da wayin cewa na ce no. Ya ci gaba da kallo na. To kun san me ƙarya, balle kai da baka saba yi ba, queen. Ya faɗa yana son jin bayani na. Da na ga ya riga ya gano ni, sai na yi raurau da ido na. Allah abin godiya, ya faɗa a fili tare da rungumo ni baki ɗaya. Yana ci gaba da nuna min farin cikinsa a fili. Na tuna da nasihar goggo da na samu cikin Humaid. Ta ce, idan ciki ya riga ya shiga, kada ki yi tunanin cire shi. Cire ciki yana sa mace saurin tsufa. Dole na saki raina na biye masa. Gano cikin nan ke da wuya, sai na fara laulayi. Wannan laulayi ya fi tsanani akan na su Humaid. Ƙarshe dai ya tattara ni ya maida ni Lagos. Umma ta rungume ni hannu biyu, tana kula da komai. Wasa-wasa dole Humaid ya amshi abinci. A gaskiya ina jin jiki. Kowa na cewa cikin mace ne, saboda ko cikin farko ban yi laulayi haka ba. Sauƙin abin, Humaid na da wata 6 na samu cikin nan. Sai da na shiga wata na 5 sannan na fara cin abinci. Cin abincin na hauka ma, har na fara gajiya wallahi. Sam na kasa sakin jikina, ina cike da jin nauyi. Ina ganin kamar kowa na min kallon sakarai, haihuwa akai-akai bai yi ba. Aisha ta ce, kin bikin ishi kanki, mai cikin bai damu ba, yana ta murna, ke kin bikin isa kanki saboda mutane. Ashe aiki ya same ki don kuwa mutane za su yi magana. Umma kuwa cewa ta yi, har kin sake kwasa Aminatu? Haka fa ta ce min, to ko ni na yi mamaki balle ita. Aisha ke kika yi min baki wallahi. Dariya ta saki tana cewa, gashi kuwa Allah ya amsa addu'ata, sai zubo su kike yi. Allah ai kunya nake ji. Ke saki ranki fa, Hausawa sun ce mai rurrutsa matar so ce. Hararta nayi ina cewa, ni kuwa ba haka na gani ba ai. Matar wahala dai, tunda na fara ban huta ba. Zaki huta, ai gara ki zazzago su tunda ki riga kin fara. Ha kawai na dora wa kaina boyen ciki, kuma cikin bai boyi ba saboda yayi girma sosai. Gashi Jureid ya janye da gare ni tunda na samu cikin. Ga sansa da son kasancewa da shi na tare da ni. Yanzu kam na yarda so ne. Cikin kankanin lokaci son Jureid ya yi awon gaba da ni baki daya. Lokacin da cikin ya kai wata 7, naji ina son zuwa office. Umma ta sha mamaki da na ce mata za ni office. Dama ba ta hana ni yin abin da nake so. Bata wani ja ba ta ce sai kin dawo, amma ki bari Patrick ya kai ki. Na amince da tunaninta, na san sauki take so na da shi. Na isa ofis, ina kallon tsantsan gyaran da ake ta yi. Cikin ofis din an gama, sai san waje ne aikin yake. Sosai ko ina yayi kyau, komai an canza. Kai tsaye ofis ina na wuce. Na san na ofis din su yafi na kowa saboda ni ce madam, ni ce matar oga, dole ya karrama ni. Tunani na ya tsaya cak, idona da bakina duk a buɗe suke. Ina kallon yanayin ofis ɗina, na kasa fassara abin da nake kallo.
tarkace ne ya cika ofis ɗina har bakin kofa, kaya ne a cike yake fa, ba za ku gane cikar da ya yi ba sai kun gani. Ilham ce ta katse min zancen zucin da nake yi, da ta ƙara turo kofar, tana kallo na daga sama har ƙasa, ta watsar ta ce, ofis ka zo? Na tsira mata ido saboda kyawun da ta yi, na dubi kaina a glass ɗin kofar ofis ɗina, naga duk na fita hayyaci na, sai na kamar na zama wata mama. Aiko zuciyata ta yi baki, haushin Jurej je kama ni, na ji na tsane shi, na ji a raina ya yaudare ni, ya canza min rayuwata cikin kankanin lokaci. Dubi yadda na zama dan Allah, na faɗa a raina, ina ci gaba da kallon kaina a glass ɗin. Jin da na yi, Ilham ta ce cikin yauki, Organa conference room. Na yi sauri na wuce ta, ita ta matsa min saboda ta ga alama buge ta nake sanyi. Ta ce ki yi a hankali fa, kin san ba karfin mu ɗaya ba. Ta yi magana cike da ɗaga murya dan in ji ta. Maganar ta bai dame ni ba tunda ba ita ce a gabana ba. Jurej ya gama da ni baki ɗaya, ya ɓata min jikina, sai ya yi min ciki ya bar ni, ban sake yarda ya yi min ciki wallahi. Kowa na kwalliya suna jin daɗi, ni kuma ina fama da ƙaton ciki. Buɗe ƙofar conference na yi, na shiga ciki cike da tsiwa, amma sai na ci karo da mutane sun fi 10 suna zaune ana mitin. Baki ɗayansu suka dube ni, kallon da suka wurgo min shi yasa na tsargu na shiga wani hali. Jurej ya miƙe a natse yana cewa, my fellow workers, let me introduce you to my wife Aminatu. Ji na yi ina sakin ajiyar zuciya da ke fita a bayyane, na ma rasa yadda aka yi na mance da zafin fushin da na zo da shi. Son Jurej ya nunku a zuciyata, na ji wani irin nishaɗi na shiga na, da kowa na gurin suka miƙe suna gaida ni. Juliet ce ta iso guna ta rungume ni, tana cewa, ni na san ke ce matar Oga, kawai na yi shiru ne. Congratulations for having a husband like Oga. Hararar wasa na wurga mata, ina cewa, ka jiki. Sumsun na fito daga conference da muka gama gaisawa da kowa, na wuce toilet na tsaya gaban miro ina kallon kaina. Duk da rashin tsawona, na san ni cikakkiyar mace ce. Duk da na ciko sosai saboda cikin da nake dauke da shi bai sa na yi muni ba kuma. Na ji ɓacin raina baki ɗaya ya gushe, daɗi ne ke shiga ta. Yau Jurej ya nuna ni a bainar jama'a, ya ce ni matarsa ce. Bai damu da yanayin da na zo da shi ba. Na shiga changing room, na yi sallar la'asar, na fito, lokacin kusan ma kowa ya wuce. Don an tashi, ofis ɗin Jurej na wuce, na buɗe ofis ɗin, me zan gani? Ilham ce ke gyara ma Jurej necktie ɗinsa. Sun yi balakin dacewa da junansu, yadda suka tsaya suna magana za ku ce miji ne da matarsa. Kishi da bakin ciki ya taso min, na ji kamar in mutu. Jurej ya kauce da gabanta ya nufo ni ma na kauce da gabansa. Kawai gani na yi gaban Ilham, na kai mata mari 2 masu kyau. Zan ƙara mata, Jurej ya iso guna, cikin sauri ya rike hannuna. Za ta yi magana ya ce mata, get out. Dama mamakin abin da na yi mata ya sa jikinta ya yi sanyi, ta shiga wani yanayi. Jurej ya ƙara mata haushi da ya ce ta fita daga ofis ɗin. Tana hawayen bakin ciki, a gurguje ta bar ofis ɗin. Ni ma ban jira ba, na so in fisge hannuna daga nasa, amma na kasa. Already na kasa ɓoye kishina. Na fara kuka, na ce cikin tsawa, ka sakar min hannuna. Ya saki, na kama hanyar barin ofis ɗin, ya sha gabana ya ce, tsaya mana my queen, mu yi magana. Misunderstanding ne kawai fa. Ofis ina da aka cika da tarkace, ina son in san me hakan yake nufi. Babu abin da yake nufi, ban yi zaton zaki da ofis sosun ba, shi yasa na ce a saka kayan a ciki. Ni ba zan yadda ba wallahi, ka share ni kana tare da karuwa. Karuwa? Ya maimaita kalmar. Mana, ka bar matarka ta sunna a gida, wata banza wofi tana yi maka abin da ni ya dace in yi maka. Ke da baki da lafiya Aminatu? Are you jealous? Na yi kasake ina kallonsa. Murmushin da ya saki ya sa na shaƙa na ce, ka matsa zan tafi gida, sai na gaya ma umma kuma. Me za ki gaya ma umma? Ya tambaye ni da murya mai ɗauke da hanzani. Dole na yi shiru da na karanto ɓacin rai a fuskarsa. Ya nanata, ki gaya mata mana, don Allah ki gaya mata na ce, humanizer kawai. Ya matso dab da ni, me kika ce? Na sha jinin jikina, ya nuna cikina da ɗan yatsansa. Ga ki kuma da cikin humanizer, kishi kuma ya rufe miki ido kan humanizer dai. Na yi shiru da yake min gori, duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Juliet ta buɗe ƙofa tana cewa sa, ya yi mata tsawa, ya ce mata close that door. A gaggauce ta nufi ƙofar, na kasa kallon fuskarsa saboda ya fi ni jin takaici da haushi. Ka ji mutum, ni ya dace in yi fushi, na kama ka da mace, ka yi accepting laifinka, amma duk ya mai da laifin a kaina. Yi yake kamar zai bige ni, na juya zan rike ƙofa,
ya jawo ni na yi saurin cewa ka yi haƙuri don Allah. Tsoro ya kama ni, ya yi fushi sosai. Yau Allah ya haɗa ni da mugun mutum. Ya kai ma hannunsa na hagu naushi, sai nishi yake yi, tamkar wanda ya yi dambe. Jin da na yi ya rufe kofar ofis ɗin, ya tabbatar min da ya fita daga ofis ɗin. Na buɗe idona da suke a rantse. Na san ni na ja fushin da ya yi da na ce zan gaya wa Umma abin da yake yi. Na sani a duniya idan akwai wadda tafi Umma a idansa to 'ya'yansa ne. Anya ni yana so na ma? A sanyaye na koma gida, ban gaya ma Umma rikicin da muka yi ba. Na ma isa? Haka nan Jureji ya share ni ma na share shi, ai laifinsa ya fi nawa. Kai duniya akwai wahala. Da ban yi aure ba wallahi na fi samun kwanciyar hankali. Yanzu gashi nan duk na da barbarce cikin shekaru 4 sai 'ya'ya nake ta zubowa. Allah shine mabuwayi akan abin da yake so. Sai da na haihu sannan Jureji ya zo. Mursisi bai nuna alamun fushi da ni ba. Da Umma bata kusa, rashin mutuncin da zan yi masa ba na gaskiya bane. Sai sumbata ta yake yi yana godiya. 'Yan biyu na sake haifo masa maza su ma. Umma ta ce laulayin da kika yi na zata mace zaki haifa. Sam na kasa sakin jikina da shi. Na gaya ma kaina ban sake yadda da yaudararsa. An raɗa ma yara suna Huzaifa da Hafiz. Duk sunayen yaransa daga HH yake farawa. Mutum sai son girman tsiya. Na ma gano ni ke ta fushina, shi ko a kwalar rigarsa. Sai hidima yake ta yi mana da ni da 'ya'yansa. Duka yaransa da shi suke kama, balle yanayin idanunsu, san baka cewa ni ce uwarsu. To ni mai ruwana, ba dai yaran sun san ni ce uwarsu ba? Su Kubura suna ta yi man dariya, wai ni ma in yi zuciya in haifo mai kama da ni, kuma mace. Na ce musu ni na gama haihuwa ai. Allah ya baki 'yan uku yanni. In ji Zara, na harare ta na ce, ke dai zaki haife su ba ni ba, Allah ya tsare ni. To me ya rage yanni? Don Allah ki bada himma. Suka yi ta tsokana ta, ni ko har a raina da gaske nake yi ba ni ba sake haihuwa. Bayan na yi 40 na wartsake na koma ofis. So nake in san abin da Ilham da Junaid suke ciki. Akwai trip da za ta tare da shi, na je na kunno matsala, ƙarshe ya wuce bata samu binsa ba. Takardu ne da ya dace ta yi aiki a kansu na ɗauke na ɓoye. Juliet ita ce ta sato min su, ashe kuma Matthew ya ganta. Ya same ni a ofis ya ce, Hajiya, na ɗago idona na dube shi. Dama ba na son harkarsa, tun da ya taɓa yi min wani rashin kunya. Ina kicin ina haɗa black tea. Na juyo kenan na ya buge shi, ya dube ni cikin idona, wai zan sha. Na ko watsa masa ruwan zafi a fuskarsa na zage shi tas. Duk da ban gaya ma kowa rainin wayan da ya yi min ba, shi ma dole ya yi gum da bakinsa. Don ya zata zan kyale shi ne kamar yadda yake yi ma sauran matan ofis ɗin. Duk da ba shi kaɗai ne ya taɓa yi min maganar iskanci ba, amma nashi ya fi tsaya min a rai. Hajiya ya ƙara kiran sunana. Na ce cike da takaici, ka yi magana mana, kana ta kira na baka magana ne? Na san abin da kuka shirya ke da Julie. Duk da AC a kunne yake, na ji zafi nake ji, mutumin nan bai da mutunci. Ni ma me mu rabona a dil ɗin, sai in yi shiru. Ban san me kake magana a kai ba, Matthew. Na yi magana cike da kasaita. Julie ta shigo, na ga ta sha jinin jikinta da ta ga Matthew ɗin. Julie, me yake faruwa ne? Ki yi haƙuri ma, ba laifina ba ne. Lokacin da ɗauko papers ɗin yana kallo na ban sani ba, yana ta damuna sai dai in bashi wani abu, sai ya yi shiru. Ni kuma kuɗi na is on budget. Yanzu haka mama na tana asibiti, ba ni da abin da zan yi, ki yi haƙuri. Shigowar Ilham cikin ofis ɗin ya sa ta yi shiru. To masu mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin me zai wakana. Gashi dai ya gano abin da suka aikata, ga kuma Ilham ta shigo. Shin ta ji ko bata ji ba? Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun daura, ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun daura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.